Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake zuwa wani sabon shiri da muke bayanin yanayin azumi ga wanda yake dauke da ciwon siga. A wancan shiri mun yi bayani akan rukunai na masu ciwon siga da suke da haɗarin samun matsaloli a yayin da suke azumi. Mun tsaya akan wanda muka ce idan mai ciwon siga ya taɓa yin azumi ya samu matsala wanda da ƙyar ya samu ya yi azumin, to wannan shi ma bai kamata a ce ya tinkari azumi kai tsaye ba. To banda haka kuma akwai mai ciwon siga da ya taɓa samun matsaloli watanni 3 gabanin yin azumin, ya samu matsala ta cewa sigansa yana hawa yana sauka, musamman ma kuma idan yana yawan sauka ɗin, wato ya yi ƙasa da abin da jiki yake bukata. To kaga wannan ba ma da azumi ba kenan, balle kuma a ce ya tinkari yin azumi. Saboda haka a wannan lokaci haɗarin samun saukar sigan ya yi ƙasa fiye da yadda ya kamata zai daɗa ƙaruwa. Saboda haka irin wannan ma dole yana buƙatar lalle a duba sosai kafin a bashi shawarar yin azumi ɗin. To sannan akwai da yake alamomi na saukar siga ko kuma siga ya ƙasa fiye da yadda ya kamata sun kasu kashi biyu. Akwai alamomin da su suke nuna wa mai ciwon cewa to fa sigan ka fa yayi ƙasa fa, ka ɗauki mataki kafin a kai ga matakin da ba za ka iya yin komai a kai ba. To wannan alamomi sun hada da jin yunwa, sannan mutum zai dinga jin jikinsa yana ɓari, gabansa yana faduwa, ya ga gumi yana karyo masa, ya fara samun ciwon kai. To fa wannan alamomi ne na kamar kashedi da za su nuna mai ciwon cewa to fa ka ɗauki mataki kafin wani abu ya kasance. Dan idan aka wuce wannan mataki to kuma mutum zai iya suma, ya fita daga cikin hayyacinsa, ya fara jijjiga tamkar mai farfadiya, wanda a wannan lokaci ba zai iya taimakawa kansa da kuma sai dai waɗanda suke kusa da shi sun fahimci me yake faruwa suka garzaya da shi asibiti, a nan za a gane cewa ashe siga ne ya ƙasa. To akwai rukuni na masu ciwon siga da saboda wasu dalilai ba sa iya gane waɗannan alamomi na kashedi waɗanda za su ba su damar su ɗauki mataki kafin su fita daga cikin hayyacinsu. To duk wanda yake da irin wannan matsala to bai kamata a bashi shawarar ya ɗauki azumi ba, domin kuwa kamar yadda muka faɗa a wancan shirin, daga cikin matsalolin da ake iya samu a yayin azumi kai tsaye ga mai ciwon siga akwai saukar sigan ya ƙasa sosai fiye da yadda jiki yake bukata. To kaga idan har mutum ba zai iya gano waɗannan alamomi ba balle ya ɗauki matakan da suka kamata, to kaga ai za a samu matsala kenan. To saboda haka wannan rukuni na masu ciwon siga su ma ba za a ba su shawarar yin azumi ba. To sannan akwai masu ciwon siga da kuma suke da wasu matsaloli. Kamar yadda muka sani, shi ciwon siga yakan yi illa ga sassa daban-daban na jiki, kama daga kwakwalwa zuwa idanu zuwa zuciya da hanyoyin jini da jini yake bi yake gudana a jiki, zuwa jijiyoyi masu isar da saƙo, zuwa ƙoda da dai sauransu. To a yayin da aka ce mutum ya daɗe da ciwon siga kuma har ya kai matakin da ya samu matsala daga ɗaya daga cikin waɗannan matsaloli ko ma fiye da ɗaya daga cikinsu, musamman kuma abin da ya shafi misali ƙoda, a ce ya samu matsalar ƙoda wacce ta kai ga har a ce ana masa wankin jini da sauransu. To kaga irin waɗannan masu ciwon siga akwai haɗarin samun matsalar saukar siga ya ƙasa fiye da yadda abin da jiki yake bukata a yayin da suke azumi. To wannan ma suna daga cikin rukuni na marasa lafiya da suke iya samun matsala idan suka tinkari yin azumi kai tsaye. To waɗannan dai su ne wasu daga cikin bayanai na rukunin masu ciwon siga da suke da haɗarin samun matsaloli. Sai ku tare ni a shiri na gaba domin mu ƙara kawo muku sauran rukunan na masu ciwon siga. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.